Assalamu alaikum. Isa muselle ne gaisuwa mu sai haka. Kin gane muselle ne. Kar ki sake sai mana mahaukata mu ba mahaukata bane. Abin mu din kin ga mu yarba mu fi kyau kine kina sai mana wani mu ba sele ba. Mu mahaukata. Kina wani yararan mu raki bige mu ne. Saki bige mu ne kina wani yararan mu. Muna miki magana kin mana shiru. Baka da abin da dan ma bakin ciki ba mu da muka zauna a Benin kina wannan kauyen kina wani magana kauye daman nan ba kauye ne a kauyen ka zo cirani kai ki sake sai mana mun zo sirani wallahi dama mama sake kai ki sake sai mana muka sai kika sake sai mana sirani wallahi sai mu su wallahi to mama gwadan ma da ta zo tuwo ta fare a bakin kasuwa ita mama gwadan ma uwarki ne ba mama gwadan kina sai mata tana yin tuwo bake zaki na kaje yi an saki ya abun da zaki sai mama gwadan tana yin tuwo baki hanya ya kai ne ka doma da ta taimaka tana siyar da kuwa wannan kauyen kina zuwa zaki mana wani tana ciyar da mu me su taba bani kai ke uwarki kar ki sai zaki sagi mama gwadan ni kaje zagi an sake ya abun da Ogodo ba sai ke da shi. A ga baban Ogodo dan uwarka shege. Assalamu alaikum. Sunan mu shine Umar Abdullahi wanda aka fi sanin mu a sire-siren mu wato mai suna karamin dan Yarbawa. Ban gabatar da kai da ba ina dan gari ka gabatar da kanka. To ko me ke a wannan ma yake nuna mana kabilanci ne? Karki sai da ki nuna mana kabilanci. To ki gabatar da kanki tunda ne haka kina jama'a suna na Ayuba. Kusan mu sunan manya ne. Ba sunan irin da sunan wasu ba. Domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun dora su a YouTube channel ɗinmu mai suna Keɗan Yarbawa, shiga YouTube ka danna mana subscribe. Da kuna samun shirye-shiryenmu kullum da zarar mun dora su a taimaka a mana subscribe. Mu naku ne kuna mu ne in kuna nan ba ma nan in kuna nan muna. Kai bara mu zuba ba. Na ga kai da mun ka koyi mu yan gari ma kana nan ka fi mu wani abu na kai. Ki bar mu da Allah mu yi bayani. Kar a manta sunan channel mu shine ce karamin dan Yarbawa TV. Kar a manta siga mana subscribe duk rana in mun dora shi. Assalamu alaikum. Ai kallon comment dukan mu lafiya. Sai an zima ku. Allah rai ne bulbala Allah sabu ne bulbala Allah wallan mai bulbama sai da hakuri bata kota asuwa